gaskiya abin da yake bata mu yanda ake zagin mahaifina bana so, amma dole kawai nake yin fuska wani abin in share, amma gaskiya bana so. To wato sunana Ahmad Nuhu, shekara na 15, ina zuwa school ɗin a college, sannan kuma ina tare da iyayena lafiya. Ni dai gaskiya da wayo na tun a carbin kwai na fara fim, kuma a lokacin bai scenes guda 10 ne ba. A lokacin na fara yin fim na fara sanin yadda kan fim yake. Ana yawan yi min wannan sosai, amma ni bana daukan shi wani abu saboda ni bana ji da kaina, kawai na dauki kaina a matsayin kowa. In an ce ya sai mu gaisa da mutum sai mu kara gaba. Gaskiya dai a yanzu dai ina so in dakata da fim saboda akwai ambition ɗin da nake so in yi na wani kaina, which means football, in Allah ya insha Allah. For now dai na fara buga clubs ina ga 3, inda muke zaune ina buga money team, sannan kuma football team mu na Nuhu480P college nan ma ina bala nan. Attacking midfield number 10 kenan. A school dai ina yin science, computer science nake so in karanta for future in case in football ya yi sai in yi amfani da wannan damar da na samu na karatu in yi wannan computer science. Gaskiya we are very close with them, kuma ba mu samu wani matsala ba, very close. Ina social media, amma dai Facebook ne ba na yi saboda yawanci abubuwan da ake yi suna appropriate, sai sa ba na yi. Yawanci ana cewa in tura number na, amma to ba ko da kowa nake so in yi halaka ba, saboda wannan sometimes ina karatu, sometimes ina football, saboda sometimes ban da irin lokacin platforms ma gaji sa ba na yawan ba da numbers ina. Gaskiya muna mu'amala da su sosai, ba wani matsala. Gaskiya suna da yawa, amma mainly shine in muna match mu ci goal, shine gaskiya wanne na burge. Sannan kuma ne passing exams ina a karatu, ina jin daɗi. Gaskiya abin da yake bata mu yanda ake zagin mahaifina bana so, amma dole kawai nake yin fuska wani abin in share, amma gaskiya bana so. Bana so yi yan saboda ya riga ya ɗauko hanya, kawai gware ya ci gaba har sai lokacin da zai zo mai ritaya. Da ta na yi na kanta sai ta canza ra'ayinta, ta ce ta bata so. Dan almajiri tun na fi shan wahala a wannan, saboda akwai roles ɗin da ban saba yi ba, amma dole sai da na yi. Gaskiya dai na ji daɗin uba da ɗa, saboda shi wannan ba a yi wani jimawa ba a daɗe a fim ɗin ba, amma fim ɗin ya yi kyau kuma ba scenes masu wahala yawanci. Gaskiya ina samun tallulluka, sannan kuma gashi na yi suna a gari. Gaskiya ni dai hidden talent na akan electronics ne, games, laptops da wayoyi. A nan hidden talent na yake, shi sa na dace da, shi sa na sa a raina ni computer science nake so yi. Iyaye family dina sun fi kuma muhimmanci a rayuwata. Babban abokina a school yake, sunan shi Ali Faruk. Ba dai best friend, saboda ni ban da best friend, kawai kowa friend ina ne, amma dai mun fi kusanci da shi. Fried rice and chicken. Shi kayan Hausawa al'adar mace, kin ga dole sai na sa shi, kuma yana da kyau. Amma English wear su ma ina jin daɗin sa su, amma dai na fi son sa JC ya fi daɗin zama. Na taɓa karɓa su biyu, ɗaya na French, na ci best in French, sannan kuma ɗayan na ci wannan na computer da zamu yi graduation, na ci na computer. Na iya abubuwa kamar bonjour, shi kaɗai na iya yawanci a French, sai merci saboda shi nake yawan ji.
Ni best club ina shine best club in the world, Real Madrid. Ni gaskiya suna da yawa, amma dai favorite ina shine captain din Real Madrid, Ramos, saboda baya bari a wuce kuma yana aikin shi yadda ya kamata. Gaskiya babana ne. Gaskiya ban da best actress saboda dukansu yawanci duka matan sun iya acting, kuma ina yawan kallon su duk suna acting masu kyau, saboda aka ban da best, kawai duk all of them are the best. Yawanci muna film ina missing lines ina lokacin da na fara film, kamar su zuri a lokacin da su uba da lokacin da nake yi ina samun problems a lines ina, but for now dai gaskiya komai is normal. Ya kamata a ƙara ba youth dama a harkar film, saboda akwai wanda suka yi acting daban, ko kuma kamar yadda kuka faɗa suna da hidden talent amma ba a sani ba sai an ba su dama.